kallon mu da sauraron mu, barkan mu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri mai suna Zantuttukan dare tare da ni taku Mufi. A cikin wannan shiri namu kada ku manta muna kawo muku labarurruka kala-kala na da har da na zamani ma an suka kama za mu iya kawo muku, saboda kun san wasu akwai labaran da kuka manta kuma wasu suna bukata, shi sa muka ga ya dace mu kawo domin ku nishadantu mu ma mu nishadantu. Idan kuna tsaye ku zauna, idan kuna zaune ku samu ku shingida, saboda wannan labari keke da barkwanci da dai sauransu. Sannan kuma za ku iya subscribing YouTube channel ɗinmu, ku zo ku yi following, ku yi sharing, ku yi liking yayin da muka ɗaura duk wasu labarai za ku iya samu domin nishaɗinku. Ku yi drop in comment fa akan duk wani labari da kuka ji mun kawo muku. So, labarin namu na yau labari ne akan gizo da hankaki. Akwai gizo, akwai ƙoƙi, akwai hankaki. Don haka ku biyo ni domin ku ji mai labarin ya ƙunsa. Amma idan na ce gatanan ku as fa zamanin da bai kamata ku ce ta zo mu ji ta. Don haka gatanan ku. Gizo ne dai shi da matarsa ƙoƙi suka makwabci wasu hankaki masu zuwa ɗebo dabino na daf da gefen wani kogi a can wani daji. Sai ran nan Gizo ya je gidan hankakin ɗebo wuta. Da ya je sai ya taras da hankaka da matarsa sun ɗebo dabino nunannu don su ci da kuma waɗanda ba su nuna ba don su niƙa don nan gaba. Bayan sun gaisa sai Gizo ya ce, "Dan Allah, zan zo nan ku san min 'yar wuta." Bayan sun bashi 'yar wutar sai ya tafi. Sai ya dawo, sai ya ce da su, "Na tafi." Sai an jima har dai suka ce da shi, "Gizo, zo mana ka karɓi ɗan dabino." Sai ya ce, "Yau." Suka bashi dabino guda 4. Ya tafi. Kafin ya isa gida sai ya cinye guda 3 ya kai wa kogi guda 1. Sai ya kashe wutar ya koma wajen hankakin ya ce, "Ai wutar ce take kamawa." Sai suka bashi wutar. Suka ƙara bashi dabino guda 3. Da ya tafi sai ya cinye guda 2 akan hanya. Ya ce a zuciyarsa, "Bari dai in gani wannan 'yar banjar rabi zan kai mata," wato matarsa ƙoƙi. Sai ya ci rabi ya kai mata rabi. Gizo ya ji daɗin dabino sai ya kuma kashe wutar. Ya ce da ƙoƙi, "To ƙoƙi, yanzu fa ke ce za ki koma ki je can ki ce musu wutar ta mutu." Sai ta ce, "To." ƙoƙi ta je gidan hankaki. Suka gaisa sannan ta ce da su, "Dan Allah kada ku gaji, wuta za ku ba mu. Wancan da Gizo ya zo ya ɗiba ta mutu." Shi kenan sai suka ba ta wuta suka ce, "Ga ɗan dabino guda 2 ke ma ki ɗan taɓa." Sai ta ce, "To madalla." Sai ta zo gida ta ce da Gizo, "Ga wutar na kawo." Sai ya ce, "Ke ɗan Allah tafi, ni ba ta wuta nake ba, mu ga abin da suka baki." Sai ta nuna masa dabinon nan ya karɓe 1. Ya bar mata 1 sai suka cinye. Sai Gizo ya ƙara kashe wutar ya ce, "Koma ƙoƙi, ki ce da su ki yi irin 'yar dabarunku na mata, ki ce da su wutar da suka bayar ta mutu, amma ki lallaɓa mana wutar kada ta mutu, don idan ta mutu ba lallai su ƙara ba mu ba." ƙoƙi ta je ta yi sallama a gidan hankaki ta ce, "Dan Allah, ku san mana wuta, wancan da kuka bayar ta mutu." Suka zuba mata wuta. Da za ta tafi suka ɗauko dabino guda 1 suka bata. Ta kai wa Gizo dabinon nan ya karɓe ya raba gida 2, ya karɓi rabi ya bata rabi. Shi kenan Gizo ya ce, "Kai bari dai in je in yi musu wata 'yar dabara, ya akai suke samu wannan dabino." Sai ya yi tafiya ya je gidan hankaki ya yi sallama. Da suka ji muryar Gizo sai suka ce, "Kai Gizo, ba mu da wuta, mu mata mu ta mutu." Sai ya ce, "A'a, ni ba magana wuta ba ce ta kawo ni, na zo ne in roƙe ku don Allah, ina kuke samo wannan dabino mai zaƙi?" Sai suka ce, "Ai wurin da nisa Gizo, in ba tare da mu ba, ba za ka iya zuwa ba." ya ce, to don Allah yaushe za ku koma? Sai suka ce, to ka zo gobe da safe. Ya ce, to Allah ya kai mu. Sai ya tafi gida ya kwanta ya kasa bacci saboda ya kagara gari ya waye. Sai ya tashi ya yi kiran sallan asuba ba tare da lokaci ya yi ba. Yana gama kiran sallan nan sai ya haɗa wuta ta kama bal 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 yana haske gari duk ya ɗauka. Ya ruga da gudu gidan hankaki ya ce, ku tashi ku tashi ku ji ana kiran sallah, gari ya waye, kun gani gari ya yi haske? Shikenan sai suka tashi suka gani gari bai gama wayewa ba. Suka ce masa, ka je ka shirya kafin nan gari ya ƙarasa wayewa. Ya tafi ya shirya a gurguje, ya ɗauki angararsa, ya dawo wurinsu, ya tarar da su sun gama shirinsu tsaf. Sai hankaki suka bashi ɗaya daga cikin matashiyarsa. Matar hankakan nan ita ma ta ɗau guda ɗaya ta bashi. Sai ya maƙalƙale wa matasan hankakin nan suka tashi da shi. Suka yi tafiya da shi sama har suka isa wurin nan daf kenan. Suka yi tafiya da shi a sama har suka isa wurin taf keken kogi, suka zarce suka sauka a kan dabinan nan. Dama shi dabinar a tsakiyar ruwa yake. To da suka fara cirar dabinan, idan su hankakin sun ga wani ɗan dabino nunanne za su cira, sai Gizo ya yi wuf ya ciro shi ya jefa cikin angararsa. Ana haka ana haka. Sai suka ce da Gizo, da suka ga wayan ya yi yawa sai suka ce da Gizo, to a yi yayin bacci. Sai Gizo ya yarda, suka yi bacci a kan dabinuwa. Suna cikin barcin sai hankaki suka tashi suka ɗebo dabinon Gizo, duk suka zuba a angararsu, suka zuba masa ɗanyar dabino a tasa angarar. Suka zazzare matashiyarsu daidai suka tashi suka bar Gizo a kwance. Can sai Gizo ya farka, ya ga ba kowa, ya ga kuma ba fuka-fiki a jikinsa. Shi kuma ya mayar da shi gida, wato fuka-fikin nan shi ne zai mai da shi gida. Sai ya sami ƙwallon dabino ya jefa a cikin ruwa, ya gani ko zai nutse. Sannan ya ɗauki karan kalma na rama ya jefa ya jiyo sama, ya gani ko zai yo sama. Da ya ga karan kalmar bai nutse ba sai ya ce a haf, ashe ruwan ma babu jefi. Sai ya fada cikin ruwan tsindim ya ji ya nutse ƙasa. Sai kuwa 'yan ruwa suka ganshi suka rike suka ce, la gashi ya zo gashi ya zo. Sai Gizo ya ce musu, gashi na faɗo, ni dama yaronku ne, na girma a nan na fita, gashi kuma yanzu na dawo. Suka ce, yau kai ne ka zo? Sai ya ce, ni ne. Af, ɗakin nan da ya rushe kun gyara shi ne haka? Suka ce, ai mun gyara shi. Sai Gizo ya sauka a cikin wannan ɗaki da aka yi zancensa. Dama ya tarar da akwai ƙwai guda 12. Sai 'yan ruwan suka ce da junansu, ku anya wannan baƙon namu ne? Amma ku tsaya mu gwada shi mu gani. In namu ne za mu gane shi ne. Sai suka dama furar taɓo suka kawo masa. Shi kuma sai ya haƙa rami ya huda ƙwaryar furan nan ya zuba furar duka a cikin ramin nan. Ya rage kaɗan ya baiwa yara suɗi. Suka ce, au har ka shanye? Sai ya ce, har ma na yi abun kunya. Na je siɗewa na huda muku ƙwaryar. Sai suka ce, a wannan ai namu ne. Shikenan can sai ya ce a kawo masa wuta yana jin sanyi. Aka kawo masa wuta ya haɗa. Can sai ya ɗauki ƙwai, wato wannan ƙwan da ya gani a ɗaki guda 10. Ya ɗauki ƙwai guda ɗaya ya saka a wuta. Sai kuwa ƙwan nan ya ji wuta sai ya ce, tush! Sai yara suka ce, tushen baƙo, tushen baƙo. Sai iyayensu suka ce, ku yaran nan ba ku da kunya fa, ku tashi daga nan. Sai suka tashi. Shikenan kullum in an kai wa Gizo abinci sai ya ce a haɗa masa da ƙwarya ya zuba abincin a cikin rami ya rage kaɗan ya ba yara su ci, kuma kullum sai ya ce a kawo masa wuta yana jin sanyi. In an kawo masa sai ya gasa ƙwan nan ya cinye har ya cinye ƙwan nan guda 11, ya bar ragowar ɗaya tak. Shi kenan sai ran nan ya ce shi za shi gida. Aka ɗebo masa kifaye aka cika masa angararsa. Aka ce da shi a kawo wannan ƙwan da yake cikin ɗakinsa. A ƙirga ya ce to. Sai ya miƙo ɗayan da ya rage. Suka rubuta suka miƙa masa don ya ajiye a wurin nan. Wato dabara suke so su yi su gane ƙwan nan yana nan ko baya nan. Suka miƙa masa don a ajiye a wuri daban. Da ya karɓa sai ya faki idonsu, ya lashe rubutun, ya sake miƙo musu wannan ƙwan dai. In an rubuta an miƙa masa sai ya kuma lashewa, ya sake miƙa musu a rubuta. Ana haka sai da aka kai 12, sai aka ga ƙwai ya cika daidai. Aka sa yara suka raka Gizo gaban ruwa. Shikenan yara suka taho suna raka shi. Can baya kuma sai yaran 'yan ruwan suka shiga cikin ɗakin da Gizo ya sauka. Suka duba wa'annan ƙwan suka ga guda ɗaya ne ƙwal ya rage, sai suka ƙwalla ƙara. Kai ku dawo da baƙon nan ba namu bane. Sai Gizo ya ce wa yaran, kai kun ji ana ce min sauri gaba ga sabon ruwa nan ya taho. Suka yi sauri suka haye da shi suka koma gida. Gizo ya sami wuri a tudu ya zauna. Sai ya nemi karare da makamashi ya kunna musu wuta ya saka wannan kifin nan da aka basa. In ya gasa sai ya fitar da ƙayarsa ya jefa a baki. Ashe kura na laɓe a bayansa tana ɗaukar kifi ɗaya tana jefa tana cinyewa. Can da ya gama ya juya zai ɗebo kifin ya ci, sai kura tana lashe bakinta babu kifi ko ɗaya. Sai ya ce, a'a me yasa kika cinye min kifi na? Sai kura ta ce, to don Allah don na ci wannan ɗan kifin? Kura tana faɗin haka kenan sai ga zabuwa ta zo ta wuce tana cewa kurket. Sai Gizo ya dube ta ya ce, kun ji shagiyar zabuwa kamar ba ni ne na yi mata zanen jikinta ba. Kura ta ce, Allah Gizo, kai ne kai mata zanen nan? Mai kyau haka? Gizo ya ce, Allah kuwa, ni ne na yi mata wannan zane da ke jikinta. Kana son irinta ne? Gizo ya ce. Sai kura ya ce, ni ma in samo ɓawo ka yi min irinsa? Sai Gizo ya ce, samo in yi maka irinsa mana. Kura ta je ta jawo ɓawon kalgo. Ta kawo wa Gizo ya ɗaɗɗaure ta ya ce, duk wanda bai ɗauri ba fa ki gaya min in ƙara yi miki, in kuma kin ki faɗa ba za a yi miki zanen daidai ba. Gizo ya sami kura ya ɗaure ta tsantsa, ya sami ɗan biɗa ya sa mata wuta ya zuga sai da ya yi jawar ya ɗauko ya ɗana wa kura a baya. Ta fasa da ƙara ta ce, wayyo Gizo! Gizo ya ce, sai kin maido min da kifi na. Ya kuma ɗaukowa ya nana mata a baya. Sai kura ta ƙara cewa, wayyo Gizo! Gizo ya ce, dubi waccan zabuwar, kin gani zanenta ya yi mata kyau, sai ki daure ke ma a yi miki irinsa. A haka sai da ya zane mata bayanta tas ya bar ta a nan ya yi tafiyarsa. Can sai gagara ta zo wurin kura. Kura ta ce mata, don Allah gara ki tausaya min wannan igiyar mana. Sai gara ta ce, ai ku ne in an yi muku rana sai kuwa mutum dare. Kura ta ce, Allah ba zan miki komai ba. Sai gara ta bi ɓawon kalgo ta tausase sarai. Bayan ta taushe sai kura ta tashi ta lashe gara ta tanɗe baki. Ta yi gaba ta sami gindin wata kanya. Ta kwanta abinta. Ashe Gizo yana kan wannan kanyar nan sai ya kalgo mata kanya nunanniya aka ta ɗauka ta shanye, ya kuma kalgo mata wata nunanniya ta kuma ɗaukewa ta shanye, sai kuma ya zabgo mata ɗanya a kai. Ta ji zafi ta ɗaga kai sama sai ta ce, "Oh, ɗan tsuntsun nan yana samun ladana yana kuma ɗaukar alhakina, bari in duba in gani." Da ta cire kai ta duba sama sosai sai ta gano gizo ta ce, "Au, ashe kai ne gizo, to sauko in cinye ka." Gizo ya ce, "Haba kuya, a ci mutum a ci ɗanyen kashi?" Kura ta ce, "To sauko ka yi in cinye ka." Ya ce, "To." Ya sauko tana kama shi ta kai gindin kalgo ta kai shi tsaye. Yana tsaye sai ya yi kashin a can. Ita kuma ta koma gindin kanya ta tsitsuguna tana jiran ya gama kashin nan, wato ta cinye shi. Can sai ta ji yana cewa, Kura ta ce, "Kai gizo, menene kake magana?" Ya ce, "A'a, wai 'ya'yan shaiki ne suke neman kuya mai ki a jindi." Sai kuwa kura ta zabura ta gudu tana zawo fiya, sai gizo kuwa ya yi tafiyarsa gida. Shi kenan ƙurungus. Da ba don gizo ba, da na yi muku ƙarya. Dama ƙaryar na suburbuɗo muku. To kun da ji labarin gizo da hankaki, inda gizo ya tashi ya je gidan hankaki neman wuta, daga ƙarshe ya ga irin suna cin dabino, ya nuna kwaɗayinsa. Dama kun san gizo duk inda kwaɗayi yake za ku same sa. Ya nuna yana so, sai hankaki suka ce in dai yana so dole sai ya tashi da asuba da sassafe sun je inda za su samu wannan dabinon. Gizo aka tafi da shi, ya gwada musu wayo, su ma da yake sun fisa wayo suka cire masa fuka-fiki da suka bashi aro, suka bar shi a nan. Daga ƙarshe ya je haɗu da wasu dodanni, nan ma ya gwada musu wayo ya cinye musu kwai. Ƙarshe ya gwada shi ma nasu ne, ya zo ya gudu ya zo ya haɗu da su zabuwa da su kura, duk ya musu wayo. Ƙarshe dai suka nemi su cinye shi, ya zo ya gudu. So, me kuka koya a cikin wannan labari na gizo da hankaki? Duk abin da kuka koya za ku yi mana commenting a ƙarƙashin wannan video namu. Ku rubuta comment, ku yi sharing, ku yi liking, sannan ku gaya mana menene kuka koya. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri namu, inda za mu ke kawo muku labarurruka daban-daban na nishaɗi da na da kuma har na zamani. Ni ce taku a koda yaushe Mufida Adnan Mufi, nake cewa sai wani jikon.